kamar yanzu cryptocurrencies din nan ne yanzu har zuwa shekara 3, 4, 5 ana gardaman shin cryptocurrency kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne. Na rantse maka da Allah wanda Allah ya raya nan da shekara 10 sai wa wannan gardaman dariya. Nan da shekara 10 kadai duk wanda Allah ya raya a cikinmu sai yi wa wannan gardaman dariya ya ce wai da cryptocurrency ba ana ganin wai ba kuɗi ba ne. Wannan fa ruɗanin na crypto ɗin nan da shekara 10 sai wanda yake ya rayu nan da shekara 10 ya rika dariya ga fatawoyin malaman da suka yi suka ce ba kuɗi ba ne ba za a yi mu'amala da shi ba. Saboda duk jayayyen da ake yi yanzu akan crypto dukan shi ko ake a baya da yanzu ya yi sauki dukan shi an yi sa akan wannan kuɗin takardan da kake gani. Lokacin da aka kirkiri kuɗin takarda mafi yawan malamai sun tafi akan ba kuɗi ba ne, sai dai in a matsayin travelers check din nan, a matsayin wata takarda wanda take shaida na ainihin kuɗi. Yawwa to jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan an saurari wannan bidiyo da kyau, an saurari abin da malam ya faɗa. To jama'a kun ji da abin da malam ya faɗa, saboda ya kamata mutum ya san me duniya take ciki. Duniya tana ƙoƙarin canjawa, nan gaba za a koma amfani da kuɗin crypto ne fa. Kuɗin takarda za su ƙaura, kuɗin takarda nan gaba ba ko ina za ka kuɗin takarda ba. Saboda haka ya kamata mutane su san wani hali ake ciki. Kana da ƴar wayanka, kana sa data, kana shiga Facebook, TikTok, WhatsApp, kana asaran datanka ba abin da kake samu. Me zai hana ka samu wani project koda guda ɗaya ne wanda za ka yi mining, ka tara coins ka ajiye. Lokacin da za su zo su amfane ka har na kusa da kai ya amfana zai zo cikin sannu a hankali. Saboda haka ƴan uwa, idan ka san baka fara mining ba kuma kana da babban waya, to ya kamata ka fara. Shawari ne kyauta. Idan ka san baka fara mining ba kuma kana da babban waya, kana sa data, kana TikTok, ba abin da kake samu, Facebook, WhatsApp, ba sisin da kake samu, to ya kamata ka samu wani project koda guda ɗaya ne a shawarce. Ka yi mining, ka tara coins, ka ajiye. Saboda haka idan kana son farawa, ka duba ƙasan wannan comment ɗin, ka zuba ƙasan comment na wannan bidiyon nawa, zan ajiye link na group ɗinmu. Idan ka taɓa link ɗin zai kai ka cikin group ɗinmu, sai ka taɓa following. Ka taɓa following za ka dinga samun update akan duk wani mining da ake yi. Za ka samu bidiyon yadda ake buɗe kowane kalan mining, kama daga Pi Network, Berrychat, Interlink da sauransu. Kar ka bari a baka labari, da a baka labari gwanda ka wayar. In kunne ya ji jiki ya tsira. Kun ji dai abin da malam ya faɗa. Mining ba ƙarya bane, crypto ba ƙarya bane, sai dai in rashin haƙurinka ne ya sa baka tsaya ka iya yi ba. Amma in dai za ka yi haƙuri ka yi, lokacin da za ka mora zai zo kaman da wasa. Saboda haka Allah ya datar da mu. Ku duba ƙasan comment section na wannan bidiyon, akwai link na group ɗinmu, sai ku taɓa link ɗin, zai kai ku cikin group ɗinmu, ku yi follow. Za ku samu bidiyon yadda ake buɗe mining kala-kala, su Interlink, su Berrychat, su Pi Network, Sidra, MiPass da sauransu. Ka ɗauki wanda ka ga dama. Kai idan ba za ka yi kowanne ba ma, ka yi Pi Network. Ka yi Pi Network ko iya Pi Network kai. In Allah da ba za a yi babu kai ba. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya datar da mu. In Allah yadda za mu dinga kawo muku updates. Ku yi following. Allah ya sa mu dace.